Gaskiya ba ni da masaniya akan cewa an yi auren nan, ba ni da masaniya akai. Kila can baya tunda misali kai lauyanta ne kana kare ta a kotu, ka ji wani kishin wasu alamu masu kama da cewa za ta yi auren? Akwai kishin din cewa akwai manemi wanda kuma iyaye sun sani da sauransu, tunda ba ma abin nan ba, ni ma na haɗu da shi. Sunana barista AU Haji. Barista, akwai labarin da ake yadawa musamman a kafar sadarwa ta zamani cewa wadda kake karewa a kwanakin baya a kotu, Murja Kunya jihar TikTok ta yi aure. Wani ƙara haske za ka yi mana? Shi al'amarin aure abu ne mai kyau kuma abun farin ciki sosai, in kuma ya afku din za a so hakan. Amma dai based on ni ilimina da kuma knowledge na akan al'amarin, gaskiya ba ni da masaniya akan cewa an yi auren nan, ba ni da masaniya akai. Kila can baya tunda misali kai lauyanta ne kana kare ta a kotu, ka ji wani kishin wasu alamu masu kama da cewa za ta yi auren? Akwai kishin din cewa akwai manemi wanda kuma iyaye sun sani da sauransu, tunda ba ma abin nan ba, ni ma na haɗu da shi da sauransu, na gan shi na kuma samu labari ta bangarorin su shi mai nema da wanda ake nema din duka gaba daya. Amma ban sani ba idan har al'amarin ya tabbata da ake magana, wanda kuma in ya tabbata ni ma zan so hakan, da shi ne koko da wani ne ban sani ba. A yanzu ina magana ne a matsayina na AU Haji, so ba ni da masaniyan cewa auren nan an yi. Wato ita Murja Kunya jihar TikTok, yaushe rabon matsayinka na lauyanta, yaushe rabon da ku haɗu da ita? Rabon da da ita tun ranar da muka fito da ita daga kotu, sai dai kila tunda harka ce yanzu akwai harkan waya da sauransu, to wannan yakan shafi kila ishu na haɗuwa ɗin. Tunda ka ce kamar kun jima ba ku haɗu ba ido da ido, kila ko lamarin ya faru kai baka da masaniya akai? Gaskiya ko da ya faru bani da masaniya, gaskiya zan kuma iya yin kila in ce zan yi mamaki idan na ji an ce an yi din, saboda me ta yi yanayin yadda aka santa ba bane da zai boyu idan an ce yanzu za ta yi aure. Amma idan an ce an yi auren kuma ya zama a boye haka, to shine abin da zai ba mamaki. So kawai dai abin da wani zai mamaki shine ya kamata matsayinka na lauyan ta kila duk wani motsi nata a ce kana da masaniya akan shi. Ba dole zama duk wani motsi nata ba, domin tana da rayuwanta a matsayinta ta Murja, tana da kuma rayuwanta a matsayinta ta Murja client din su AU Haji. So rayuwanta a matsayinta ta Murja Ibrahim wannan rayuwanta ce, rayuwanta kuma a matsayinta ta Murja Ibrahim a matsayinta client din su AU Haji, to wannan duk motsinta da sauransu muna da cikakken masaniya akai da kuma dukkanin muraƙaba akai. Amma rayuwarta ta private life ɗinta, so ba mu da medical akan wannan, sai dai idan ta neme mu ta samu a ciki ta kuma buƙaci shawaran mu, to wannan kila ya zama bil munasaba, saboda mu kan a sa'ayin da muka yi a baya gurin kokarin ganin cewa ita kanta rayuwar nata ta daidaita ne, kuma ta yanda har zai yiwu ya zama a ce cikin daidaitan rayuwar ta mu muna ganin aure yana daga ciki. Lokacin da kuka gana da shi wancan manemi nata, ita ta bayyana muku cewa ta gamsu da shi, tana son shi? Akwai soyayya tsakanin su mana, domin idan ba soyayya tsakani ai baka introducing mutum wurin iyaye ko? Ba zai yi ya zo ya shigo cikin rayuwanka ba, ya zama zai iya shiga cikin rayuwanka ya motsi nan da can da sauransu. Ina maka magana akan abin da na sani a baya, ban sani ba jiya ko yau wani abu ya zo ya canza. Akan ilimi na baya nake magana. A lokacin da muke sa'ayi akan harkan kes ɗinta da sauransu, na zo na san wa'annan abubuwa da sauransu. So kuma ban samu wani labari akasin wannan da yake kora wancan labarin da na sani ba a jiya. Amma kai lokacin da ka haɗu da shi wancan manemin, kai matsayinka na mai bada shawara da kuma ƙwararre kan zamantakewa, ka gamsu da kila nagarta ta da watakila zai auri ita Murja ɗin wadda kake karewa? To tunda an ce mai hukunci da zahiri, idan zan yi hukunci da zahiri zan ce ni ban ga wani matsala ba. Tunda ban kuma samu cikakken dama da zan yi bi ka'idoji kamar yadda addini ta nadar ba, naka binciki kaza da kaza, amma in dai miya lukin ne kallo na zahiri abin nan da sauransu, zan iya cewa wannan ba wani matsala gaskiya. Amma lokacin an yi magana a sanya rana daura auren ko kuwa dai ban samu wani information akan akwai